Gafaran ku dai. A kwanakin baya an jiyo tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari na wasu kalamai da ka iya sanya dukkanin mai imani zubar masa da ƙwalla. Cewa ya fa ya dogara da kuɗin hayar gidan da yake karɓa bayan ya kammala wa'adin mulkinsa na shugaban ƙasa. Allah sarki. To amma da gaske ne hakan ka iya kasancewa? Shugaban ƙasa irin na Najeriya da ake mata takin giwar Afirka, ƙasar da ake warewa shugaban ƙasa hatta kuɗin cokali a cikin kuɗin ko ƙunshin kasafin kuɗin shekara? To, amma dai da kamar wuya a dafa kaza a yar. To dai domin tabbatar da ikirarin tsohon shugaban ƙasar, tawagar PR Najeriya da ke binciken sahihancin labari ta sanya wannan ikirari da aka wallafa a wata jarida a ranar 27 ga watan Janairun shekarar 2025 a na'ura, inda ta gano tsohon shugaban ƙasar tabbas ya yi wannan ikirari. A wani taro ne na caucus na jam'iyyar wanda ta shirya kuma aka gudanar da shi a ɗakin taro da ke fadar gwamnatin jihar Katsina. Mutane da dama sun musanta labarin, inda suke cewa ta yaya hakan zai kasance a matsayinsa na tsohon shugaban ƙasa, tsohon janar ɗin soja da ya yi ritaya yana karɓar kuɗi sama da naira miliyan guda dukkanin wata a matsayin fansho. Ga kuma tanadin da aka yi wa tsoffin shugaban ƙasa da tsoffin shugabannin ƙasar mulkin soji. Kai, akwai lauje cikin daɗi a wannan zance. A taron cewa Najeriya ƙasa ce mai wahalar shugabanta, amma da dama cikin al'ummar ƙasar ba su fahimci haka ba. Ya ce ba za ka fahimci wahalar shugabancin ƙasa irin Najeriya ba har sai ka tsinci kanka matsayin shugaban ƙasar. Ya ce ya fi kyawun gani da ingancin lafiya yanzu akan lokacin yana kan karagar mulkin shugabancin Najeriya. Dukkan wanda ya gan shi a yanzu zai tabbatar da cewa ya fi kyan gani idan aka kwatanta da shekarun baya. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce bayan kammala wa'adin shekaru 8 a matsayin shugaban ƙasa a mulkin farar hula, na mallaki gidaje guda 3 kawai, ɗaya a Daura, 2 a jihar Kaduna. Na bayar da hayar guda daga cikin waɗanda suke jihar Kaduna, inda nake samun kuɗin da zan ci abinci da ni da iyalina, kamar yadda ya bayyana. Amma kuma gwamnatin tarayya ta ware wasu maƙudan kuɗaɗe da suka kai naira biliyan 7 har da miliyan 800 cikin kasafin kuɗin ƙasar, wanda ta ce domin biyan alawus da sauran haƙƙoƙi ga tsaffin shugabannin ƙasa. Wannan yana cikin abin da kasafin kuɗin ya bayyana. Kuɗin da aka ware a shekarar 2021 shine na biyu mafi ƙanƙanta a cikin kuɗaɗen da aka ware wa shugabannin mulkin soji da shugabannin ƙasa waɗanda suka mulki ƙasar a mulkin farar hula tun a shekarar 2017, yayin da aka ware naira biliyan 5 da miliyan 900 a matsayin gratuity. Sai kuma a shekarar 2021 da aka ware naira biliyan 7 da miliyan 800 ga tsaffin shugabannin ƙasa da tsoffin shugabannin ƙasa na mulkin soji da mataimakansu, wanda suka karɓi haƙƙoƙinsu da ya kai naira biliyan 2 da naira miliyan 300. Haka kuma hukumar da ke lura da raba arzikin ƙasa ta Najeriya ta amince dukkanin tsaffin shugabannin ƙasa za su samu naira miliyan 10,500,000, wanda ya zama kashi 300 cikin 100 na albashinsu na shekara. Sai kuma mataimakin shugaban ƙasa wanda zai samu naira miliyan 9 har da wasu 'yan canji a kai. Bugu da ƙari, dokar ta bayyana cewa dukkanin tsohon shugaban ƙasa zai samu alawus ɗin gida har naira 350,000, yayin da tsohon mataimakin shugaban ƙasa da tsaffin shugabannin sojan ƙasa za su samu naira 250,000. A haka fa akwai damar sake duba yin ƙari idan aka ƙara wa shugaban ƙasar da ke kan karagar mulki albashi. To amma a 'yan tsakakanin nan bisa jagorancin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, gwamnatin tarayyar Najeriya ta ware sama da biliyan 13 domin biyan kuɗin gidajen zama ga tsaffin shugabanni, mataimakansu, shugabannin mulkin soji, shugabannin tsaron ƙasar da kuma shugabannin ma'aikata da manyan sakatarori na gwamnatin tarayyar Najeriya, har ma da shugabannin hukumomi da ma'aikatu na gwamnatin da suka yi ritaya a shekarar 2024. Waɗanda za kuma su rabauta da wannan kuɗi sun haɗar da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan, da shi kansa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari,
sai kuma tsaffin mataimakan shugaban ƙasa da suka haɗar da Atiku Abubakar, Namadi Sambo da kuma Farfesa Yemi Oshibanjo. Ana kuma tsammanin tsaffin shugabannin mulkin soji da suka haɗar da Janar Yakubu Gawan, Janar Abdulsalami Abubakar, Janar Ibrahim Badamasi Babangida da kuma shugaban rundunar sojin ƙasa Komodo Ebetu Ikowi mai ritaya, su ma za su rabauta da kuɗin. Ko da yake tunda shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya wannan ikirari na cewa yana da gidaje guda 3 kaɗai, ɗaya a Daura, 2 kuma a jihar Kaduna, wanda kuma a cikinsu ne ya bayar da ɗaya haya domin ya samu kuɗin da zai ci abinci da iyalansa. A shekarar 2015 yayin da yake bayar da haƙiƙanin yawan dukiyar da ya mallaka kafin ya zama shugaban ƙasa, ya bayyana cewa ya mallaki gidaje guda 5 da kuma gidan ƙasa guda 2. Buharin dai ya bayyana cewa yana da gona da ke da tarin bishiyoyi da garken shanu 250 da tumaki 25 da dawaki guda 5. Sai kuma tarin tsuntsaye, haka kuma yana da hannun jari a gidajen gonaki guda 3, sannan yana da filaye da ba a gina ba guda 2, sai kuma motoci guda 2 da ya saya a cikin kuɗin da yake adanawa. A takaice dai tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari yana samun kuɗi dukkanin wata daga rundunar sojin Najeriya a matsayinsa na tsohon janar mai ritaya, matsayinsa tsohon shugaban ƙasa na mulkin soji. Kadarorin Muhammadu Buhari da kowa ya sani dai sun haɗar da gidaje guda 5 da kuma gidajen ƙasa guda 2, sannan yana da gona da ke da tarin bishiyoyi da garken shanu 250 da tumaki 25, dawakai guda 5 da kuma tarin tsuntsaye. Haka kuma yana da hannun jari a gidajen gona 3, sannan yana da filaye da ba a gina ba guda 2, sai kuma motoci guda 2 da ya siya a cikin kuɗin da yake adanawa, kamar yadda ya bayyana a shekarar 2025. Waɗannan abubuwa da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya faɗa, ko ya manta da cewa ya taɓa lissaftawa al'ummar Najeriya yawan kadarorinsa ne, ko yana so ya ce waɗanda ya lissafta ɗin yanzu babu su, ko kuma dai yawan shekaru ne ya sa ya manta da su.